Shehu
shine shehu ne shi ce to shehu na so gare gare na sannan ce to ina ne gari na ka ce gari na Kano Nigeria shehu ne to insha Allah zan zo amma yanzu akwai abubuwa a gaba na amma in na je na dawo to insha Allah zan zo shine shehu ya tafi zuwa salama bayan san biya dawo shehu can ya gama yana zuwa gida sai ya samu sai da Aisha mahaifiyarsa ba ta da lafiya a ce ajali ne to kwana uku bayan nan ta rasu shi ne aka yi jana'iza bayan jana'izarsa sai aka ga makoki to shehu ya ce to ya ta san ma ainihin wancan tafiye-tafiye da ya alƙawarinsu ya za a iya biyansu ya yi wa yana tafiye-tafiye nan daga baya ta wani ko yau Kano kuma yau alama ta hau a Kano ce lokacin da shehu ya taho Kano an ce nan sarki nan ya sauka kada sauka ya ce to aje a gaya wa sarki ya yi baƙo wannan shi ne zuwan shehu da fili wanda kowa ya sani to shi kenan daje na gafin wannan ya zo da a gizirin wannan shehu sarkiya saukar da shehu a gidan sarkin katsina na gaba da matsalan juma shehu ya daura da sarki da aka ya fito da dogari ko ya zo yin shehu a jima ga sarki a goma tattar ya ga sarki a dawo wajen baƙo a ce sarki a suka sami da yin karsawa to ya gama rannan kamar yadda malamai suka je ya shehu sani kafin ga radiyallahu anhu ya taho wanda kisa da imam jihar hiri ke faɗa wannan ce sun taho shi da malam hudu da ainihin a malam yusuf da dan wanda ba za'a suka yi wa illa dinna suka taho yau suna zuwa kenan sai suka ga wani shi wasu a duka buga ya taho ina zuwa ce ya yaya ce a ga wani ba ce ya yaya kan shi ce mene ne ce a wai alƙawar ba da wani na ce wani wajen wani za ka je wa da baya gari dama ina da abokan na guda biyu in ga gaji a nan wajen su ya je ce wa da baya na ce ce wa da ba ce wa da kuma shi ma ya fita to yi da yau za ni ga mun ga da yayi to ina za ku daga je za mu je da gidan sarkin Kaduna wani akwai babban mukaddamin Tijjaniya wanda sarki ya sauke shi a nan to yi da suka taso suka zo da yau za ni suka samu shehu a kwaje ya daga ya miƙa musu hannu ya gani za a ina gani shi za a daga hunka shawo ya ɗauko basa ɗin nan wani sai je a ne na kashmir albas ya yi miƙa shi za a daga hunka dama ya ga kayansa shi za a daga nuna duba in ya ga wuri da sha kansa sai ya daga shawo ya ganga mai tafi shawo shawo ya ba shi amsa sai ya mana take hankalinsa sai ya koma ya dunkuma a kai ya yi zartunar ya gawo yau ya zargi abu ya sha gari ya wuce ya ce shehu ita ba shehu su bai ba shi amsa ya yi zaya gari da an saka ce zai aka yi kira sallah su kamar da suka ji aka yi sallah magariba aka yi ga wazifa shehu ya yi addu'a suka yan uwa suka tattabi bayan nan shehu za a riga bunga ya dawo shehu bai bar wajen shehu ba sai wajen karfe daya sai da ya gama da wannan fasadin kafansa shi ne ya koma gida to a da asubanci suna sambo ku gidan shehu mai yawa radiyallahu anhu malaminsu wanda suna karatun alfi a wajensa to shehu ma Tijjani da shehu za a riga mun ga wuri ɗaya suke zama kafin shehu ya fito to mata ne ya ce ma Tijjani shehu ma Tijjani na ce yau fa jiya fa dosin zamani ya fara a garin nan shi ma da jari sai a kai ma sani sai Allah dosi ya fara sai a ina shi gari to shi ma da jari ba wata to abin da aka fara yanzu ne za a yi sai to bari ma da hudu sai yana abubuwa suka miƙe ya zo ya laura ina da ma suka ce to yaya a gaisa shi ma da jari a ga kuma na ma sai ne zuwa da dawo ne wata bai wani bai shi wani ainihin da ba
ya ce gauzin zamani ya fara a gari na jiya. Sheshe gauzin zamani ce, gauzin zamani ce, gauzin zamani har sau uku ce na. Kuce ba a yi na, ce a yi sarki a sauki a gidan sarkin Katsina. Dabba da aka jiya na je wajen sa ne har lokaci ka zaɓi duk ɗaya dare ainihin na yi na dawo. Sheshe ya miƙe, ya ɗauki sanda ma da azabi wajen shi. Suna zuwa sai aka samu shehu kuma sarki ya rika a shi a dawo da a matarki a ke a yi sarki a gama ake kuma a zuwa na gari ya hau jirgin ƙasa wanda zai kai shi ainihin maraɗi. To suna shehu ya tafi suka dawo kuke ya ba kuma kake ba kwaya tafi a yi sarki a dawo da jirgin sa. Saboda haka shehu ya to shi ma Tijjani suka zauna da shi sannan shehu mai yawa ce a je wajen malatin ku mai masa wurin baƙi. A zai ƙasa ku gayyar nemo mara mota a zuwa tafi maraɗi. Ina zai ƙasa ku gayyar ba wasu ɗauki baƙi ya nemo mota suka zo suka tafi maraɗi. Kafin tafiya ba ina ya zuwa ba hanya ga yadda ƙasa ta ke. Sauje kwana biyu kuma suka je suna zuwa shehu kuma ya gama da maraɗi. Ya shiga jirgi zai taho har ƙasa wando sai ku kalle su. Suka je ina ba kuwa gashi ya tafi ya tashi. Yana daga yan suka dawo. To da suka dawo, shehu ma ya mun yi wace ni ne na yi laifi. An faɗa min, amma ban san. Saboda ni ko manzon Allah bai shaida ni kaushin bai nuna min kaushin zamani ba. Shi ne yasa ban ce ba je ba. Amma an aiko a faɗa min. Ya saboda haka wannan ɗari na wani, amma manzon Allah jiya na ga shehu Ibrahim na ga shi ina gaba. Ya san alkebba wanda ke zanen alkebba suna kashe ilo yana gaban shehu Tijjani yana bisa manzo Allah yana bi duk inda shehu ya wulga shehu Tijjani ya bi manzo Allah ya sa su a gaba sai saboda haka manzo Allah ya nufi da ni ga gausar zamani amma ya ce da ni in na sake ganin sa to ajali na ya zo yaji shi shehu mai yawa ba ga gayyana ya tafi. Wanda kaɗan kasan wani in an hau matsayi an ga wannan an gama da to wanda aka ga nan su madamar ake zai an hau yi. To malam shehu yana iya da ya ga sake gani shehu da ma shehu Tijjani da manzon Allah ga irin wannan sifa. Mana gari waye su shehu Tijjani suka zo karatu ce to Tijjani ma sani ku yi ƙoƙari ku yi mu baya ku zama kin sami kai ku yi maza. Ku tafi kyauta ku nemi gausin zamani ku yi mun baya ku zama yin ike zafi kai manzo Allah ya ce shi ne gausin zamani dama kuma ce ya zama su to saboda haka ina jin alheri na yanzu amma kar ku sake kwana ɗaya biyu shi ke sayar su. Ina da zuwa aka gama zaman makoki shi ma Tijjani ke cewa ma sani ike kaula ko a baya duniya take ba sai mun same ta. To shi ne suka fito suka tafi a lokaci yau mai fita kuma ina ba ma da hajiyarsa ba ta da lafiya yana da wajen jinyarta abu ne za mu sami da shi da ke na wannan lokacin da suka je ba su dawo ba sai da suka yi kwana 40 cif da suka dawo ɗaya suka yi tarbiyya suka gama shehu ya ba su ijaza na yi lilaji ya je da kuje kuje hannayen bayan Allah a tara su da Allah. Suna dawowa to ga shi Abdullahi shi malamin su ne sarga radiyallahu anhu bijimi yana suka je to wa zai ce da shi zo kai tarbiya kai ba dama sai suka rabu shi da hadi ya zo ya yi wajen kwana kusa 30 a nan karo ba a san shi ba shi ko bai saukowa ba a nan gidan shi a zai a cikin mai saukin baki in malaukin baki. Ya zo ya tafi ya tafi sai suka zo je kai malamin tarbiya ya zo muku ba wanki ba kaza ta kwana a gandami ba ta sani ba ga yunwa ga kuma tana gandami kuna neman shehin tarbiya ya zo ya tafi ku sani ba da shi ne yamma da yanci ma sani ka rubo ta kadda a yi a shehu ya turo mana shehun hadi shi ne shehu ya turo shehun hadi imamu hadi ya dawo ya samu ka mota uku a nan. Fice ne kamar ma zuwa uku ya yi farkon ruwa wayansu ka yi tarbiya da yawa
da ayyau manyan anan suka yi a gidan shi kuma da tun gudun mai yi a zai a zai gina masarautun baki nan ga wata arewa da asibiti kenan yake zo iya go arewa da mursala da ake bada to nan wajen yake ake duk yawanci yana anan suka yi su shewa tun gudun Allah kara maka rama shi ma Abdullahi sarga manya Allah ka ruba ya yi Allah kara maka rama suwa shi ma wasu mu dabo su duk su yi su ai waya ku ga ina manya manya su jawa don fada bagare to duk anan suka yi jin a kwata gora Adamu ga irin manya-manyan da shi a nan zuwa tarbiyya so ma da yadda shi ne mai imtihani yau da hadiyar bada aska sabbi to dalil daga nan shehu gaga ɗin to shi ne fa dawowa shehu ɗin da dawo kuma a fili to shi ne ya ce a gaya sarki ya dawo to ba a san shi ba ta ga sai sarki kawai ya san shi to suna zuwa shehu ce aka ce ai ba daman mutum ta ya zo hajjiya a gaya sarki ya yi bako ba ta gada ba sanar da sarki ba shehu ce akwai mota haya gaje na miji to a kawo mota haya shehu ya hau ya samu sarki yana fada yana shira waziri ina kallon shehu zai ce yau ya sarki ce ga malamin nan na ainihin da kan ya zo sarki ya gaba da ya rushe daga kan gado garagansa na sarauta ya ji ya rungu wa shehu ya zo ya aji shehu kan gadansa na sarauta na shira shehu ya hau aka yi gaisuwa to ina magana shira ko babu ya da tashi to ana tahowa an taso shi kuma halima dama sarki ya gama duk abin da tsari da yake tsakanin da yau ga yadda aka yi ga yadda aka yi to halima ina dawo yau ne sai a motarsa sai iransa sarki ce ina babu ina babu ya tafi wajen dama shi mai shi ya tafi da shi saboda haka halima ya je benansa a nan ya ajiye shi yana shiro ma a wannan benin a nan muka zo muka kashe shi domin mun ga shehu na ga shehu wajen kashe hudu alhamdulillah a wannan shi ne na biya ɗin shi ne shehu ya zuwa gidan sauri dama girma mu ta za mu je wurin umma yassa kun so mu za mu je mu zauna sai shehu ya je sannan shehu ya yi mata majalisi ya yi musu addu'a sannan mu tawo su kuma umma su bi a koma gida to da haka aka to a ranar sai umma ta ce to hajiya ku tafi gidan sarki a shiroma ku ga abba domin a nan ba zai zo ba saboda kamar ba da dare za mu je da asuba da safe gobe zai tafi ku ce ne za mu ga tafi a nan muka zo na ga shehi adare ana ya zo da alaiku a motar da alaiku garawa da shehi adare da shehi namu da ainihin sarkin fago da limamin fago haka aka tawo da su da yesu su biyar a motar alaiku ya ga awsu a nan ne na tafi wajen shehi na da ƙarfi yaro ba shekara ta ma na farko gani na shehu na nan shekara bakwai na jiya na tafi na je na zauna na tafi wajen shehi shehi ina haka koma to sai na koma wajen hajiya dama hajiya da ita ke zuwa kuma daga nan muka koma wajen umma umma kun so ya shehu ita ta fara ba ni sharbi kamar ta ga na yi sallah yadda ya kamata yadda ake zo amma kuma ta ga na yi ɗauki sharbi ba to sharbi na da wuri kai saboda albarka umma a finishin shehu da akwai mana na ainihin buzurin sa wanda zai tafi da shi umma ta ba mu mun je shi duk ba mana a lokacin ana duk kira ba gidan da ba ba abinci nan da yau ba abin ya har yanzu ban san yadda ya saba shi ba za ka je da kuwa ba ne ba za ka je da gashi nan dai kawai sai dare ne kawai dare sai yanzu su gana mu gana a gani ba shi ne ni na da karami na saba da shehi na mu kone dauki isa da akan sawu shehu ya zauna kan kujera dama ina shigowa shiga ɗakin ainihin babbar matar ainihin mamutata ya yi addu'a aka tafi ɗakin mai binta ya zuwa so ne daga arewa to da kudu kuma ɗakin ainihin yasa umu kulsum to baya kuma ɗakin ainihin shi mahamuta ta ɗin to a nan matan manyan sarakuna da manyan shahararrun na za su hadu sai shehu ya je su yi mafi wajen su to shehu ya zauna a kan kujera halifa ya zauna yana shiro ma shehu yana majalisi sai da bin sai da Nafisa aboki a rai tana da shekara bakwai na shekara bakwai
bacci da zai daba mu ita amma abin shi ma tare muke ci a wannan lokacin muna zuwa a shehu ya da tafi kan shehu na kama alkibar shehu na ga sai dauke sai sani a kan kawo kai ajiye Halifa radiyallahu anhu bayan ya kai Halifar Allah sai ga mutane sai ya rayu bari bayan lalle na zauna sun dai a sahu shehu sannan kuma ya sa hannunsa mai albarka ya dauko daga hannun kan sahu shehu ya mai da ni kan sawayensa Halima mai sauke ne ba sai da shehu ya gama majalisi da ra'ayi to saboda haka yan uwa daga nan zai faida fatan zuwa kan zuwa bala duk ba sani ba saboda haka yanzu a nan mai za mu cewa Allah alhamdulillah shi wai ke cewa kano asibatul faida eh ahadu kallu jazahum arrahman eh ga ina kana da ilmu ne wai abuwa ne da shehu ya wa kano banda to ina ne ina shi o yawa kira din ga mu na shi na ina so yayi irin kano babu dawo da kan mutane kaula ma sai kaje yin sirrin shehu a kaula ka nema baka samu baka zo kano ka samu wannan sirrin an yi aka miraran da yawa wanda shehu ya bayar da shi wanda a can din bai bayar da shi ba suke jewa shehu duk abin da ya zai sai da ya zo kano ya yi aman faila gaba daya da asrar gaba daya sannan ya koma musu haka wanda na farhama ya gashi yana godiya masu an mawuzi an gama wa ya mawuzi ya biya mu dani ga dama da mu gode sai mu yan nan ya gode musu ba ke domin su suka kwashe mana shi sun shi su yana je su suka gama ta su gode mana to aya ga ne ko yanzu abin muke to gaji har abada ya yan shehu gaji an ko waji ko ke ga yan to mai zamu ga Allah kuma har abada an ka ga su kuma ka ga shehu alhamdulillah saboda haka muna fata Allah ya kara shehu karama soyayya addini a yau halisi kuma da jihar da gaba ya ce wa wakafani hukuhu dinan ila yawmin qiyamah ce san shehu Ibrahim ya shi da addini ha abu mutu har ranar kiyama san shehu ya shi da addini to ai mai mu shehu ya tsora kai san shehu Ibrahim shi ne ainihin wato haƙiƙar dukiya amma duk wani abu mene da na ibada da kake yi kamar kadara ce amma san shehu kamar yan dubu-dubu ne ga nan an nakala falo-falo a jiga su za ka zai kaje zai wani ya zai sai a duku ka zamu kuɗin su ne zallan su to aka san shehu yake a zallan ramu ce ta Allah kawai saboda haka Allah ya ƙara mana san shehu Allah ya ƙara mana san shehu kuma Allah ya ƙara mana san maza Allah amma fa Allah ya rabu ya kamata mu gode wa Allah mu ya hada mu da gode wa Allah Allah ya bada zabi wanda duk zabin nan banda Allah ba mai mana ba alhamdulillah muna babu Allah ya yi mu ya samar da mu kaga maza Allah ya afadu ne ba tin al-ijad min al-adam duk ni ma da Allah da yau ba irin babu kai Allah ya yi ka akwai abin yi wannan babu to bayan na kuma Allah ya ga maza Allah shehu ce sai kuma Allah ya zo ya yi mu yan adam ya yi mu yan adam bai yi mu hatta dabbobi ba me bambancin ga saniya me za ka yi wa me kai wa kanka idan ma na to saboda haka dan Allah yan uwa so Allah ya mani ma da ga cewa wani karkarar muna bani a adam wa hammana a filbar wal bahar wani rikana hamina bai ba ko fallana ala kasirin min makarkarar ta fadila gaga saniya za ta ji zanganiya da ainihin kaikayi da mene ne ya suna ya su da kaikayi da zuri da kwayar da ainihin ike ma gaba da za ta saura amma kai fa sai an casa an fita kaikai daban an fita kwaya daban na ma a zo a yi surfe a fita lura daban a fita zallan kwaya daban sannan a zo a yi nika nan ma a kawo rada a takara a gani a fita mai laushin mai kauri a zo da shi wannan mai laushin shi za ka shine lubbi-lubbi a gani ba haka ba ana yi mana kaga zabi da shi kenan zabi da uku Allah ya yi wa al'umma maza Allah al'umma daga annabi Adamu annabi Musa annabi Isa annabi Ibrahim duk al'umma sai ne amma Allah sai ya yi wa al'umma maza Allah ya ce ya bi bi dama ga wani al'umma saboda haka al'umma maza Allah din nan Allah ya sa ma jikin su sai mu gode wa Allah dabara ku yi ta za
ina yaje da Allah soyayya da Allah garadiya nan ma bai baro ba sai ya zo yana sake zaban manala ne zabai bai da kanin zakar kuri kanin sunan ladina yaluna sallama ladina yaluna yaluna kani fe yau kan da wasa nan masu yi masu a to sai kuma Allah ya kawo shi kun shoti yani Allah ta wanda da ma dukkanin bana manzan Allah babu kanin manzan Allah din da aka haifi na farko ba su kai na kari na biyu ba su kai na farko ba na uku ba su kai na biyu ba na hudu ba su kai na uku ba ana ga sai da aka samu kanin 11 sai shekara 50 aka yi shoti yani daga nan da aka dauki wannan kanin sai da aka dangana da safai wayannan duk an Allah ke zo an basu daga ملابس الله سيدنا سنه من الاولين وقليل من الاخرين شوف رجال جنان قليل من الاخرين نعم طبعا هذا انا كنت يا مودي الله وانا باي وتامتي لان يو ديان انا شيء ذاتي فيلت على يد اصحابنا قراني نسري يانا زوا عن صحابهم بلوبا سي علامه نمو او جهان ابراهيم يا لما كما شيء abun shan mu duk da yau muke zo to Allah ta alama da Allah alhamdulillah kuma da yan wa gode wa Allah kala himma daga ganin wannan baiwa da Allah ya mana ba za ba iko mu bane ba kokarin bane wallahi ina ce ta azaliya alhamdulillah kuma da muna fata Allah ya saka da alheri eh su wanda suka tsara wannan mauji Allah wani ya saka da alheri eh mu kuma da muka zo yan wa baki da to kowa Allah ya bashi kaga ba kun bai yawa Allah wannan shi ne ƙarshen jawabin Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Nasir da madadin dukkanin dogon shehu da yan uwansa da shi tafi da Tilori da dukkan sauran mutanen Tilori gaba daya Allah ya saka musu alkhairi yan uwa wannan mazauni namu ba abin da zamu cewa Allah a yau sai dai godiya tun farkon dare Allah yake da suba mana wannan alkhairi har yanzu gashi kuma mun zo wannan matsayi wanda kuma in Allah ya yarda da kuma masu diwani da shehu radiyallahu anhu.